tallafi talaka yana cikin wuya. Annabi ka mai da tallafi Annabi ka mai da tallafi. inda ka kama gwamnati Talaka yana cikin wuya. Alhaji Mobalaji. al'ade tayo a yiji Baya Alhaji Mobalaji. in Lagos. Annabi ka mai da tallafi Annabi ka mai da tallafi. inda ka kama gwamnati talaka yake cikin wuya tunda ba a mai da tallafi ko yan Paris na za ka kira 08020 326868 by Obasanjo Waka. Na gode da ba dole zan gaya ma ban maka uzuri Gani ba jafiya milatin da ya mai da tallafi Idan kuka ce Buhari ne Tinubu ka zo ka gyara ta Tinubu ka mai da tallafi talaka yana cikin wuya Tinubu a mai da tallafi